masu girma, mai girma chairman coordinating committee na tafiyar Honorable Dr. ABDULMALIK Zubairu Zannan Bungudu, mai girma Honorable Alti Kaura, wanda mai gidana ne kuma waccan tahiya tare muke yin ta, kuma ya riga ni hicewa, yau kuma gashi mun haɗe. Mai girma mai gidana Honorable Anka, wato wani abun godiya ga Allah shine mai gidana ne a wurin aiki. A lokacin in aka tashi posted sai inda muka ga dama mu ce a kai mu kuma a kai mu saboda muna tare. To alhamdulillah ina godiya da Allah ya haɗa mu cikin wannan taya mai albarka tare. Masu girma abokan wannan gwagwarmaya tawa, wa'anda tun da aka fara wannan shirye-shirye kullum cikin mitin muke domin mu tabbatar da wannan taro ya yi armashi. Ina godiya gare ku da jajircewa. Masu girma uwayenmu mata, muna godiya da ansa gayyata da kuka yi, duk da yake lokaci ana cikin lokaci na rashi, amma saboda soyayya da ƙauna yau gashi mun gayyace ku kuma kun ansa kira. Duk da yake gayyatar da muka yi mun gayyaci mutane ne 'yan kalilan domin su zamanto representatives ne na group. Idan muka ce za mu kira mutane gaba daya wuri bai isa, saboda haka muna godiya da ansa gayyata. Masu girma 'yan social media da 'yan jarida, muna godiya da ansa gayyata domin tabbatar da wannan buki da muke yi yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in yi wani bayani wanda duniya za ta shaida, domin ita tafiya ta siyasa tafiya ce ta ra'ayi, tafiya ce ta kuma wanda kaga lalle ya dace ka yi tafiya da shi. Idan mutane ba su manta ba, a waccan tafiya da muke yi ta wancan gidan ba wai mun batta ba ne saboda mun yi haɗa da su ko mun yi zage-zage ko ba mu son juna. A'a, mun ga dai muna da ra'ayin tafiya da Honorable ABDULMALIK Zubairu Zannan Bungudu, kuma ita ce tafiya da ta yi daidai da mu a wannan zamani, domin Honorable ABDULMALIK matashi ne hazaƙaƙƙe wanda ba ɗan tashi karama ba. Muna da tabbacin cewa mutum ne wanda yake an san mutane da huska mai kyau, mutum ne wanda idan ka kira shi ta waya zai ɗaga maka waya ko kuma zai danna maka waya ya ce maka zai kira ka leta. So wannan mutuntawa ne da kuma kyautatawa da ake bukata ga ɗan siyasa, musamman ɗan siyasa matashi. Ina so in tabbatar ma da duniya cewa wancan gida da muka baro, mun baro shi da mutunta juna da mu da su, mun baro shi da son juna da mu da su, kuma mun zauna kafin mu yi wannan, mu dawo wannan tafiya ta Zannan Bungudu tare da su, mun yi shawarwari, mun fahimci juna, kuma mun yi rabuwa ta mutunci. Saboda haka a ko gobe muka haɗu da su kan hanya, za mu ci gaba da mutunta juna, kuma aikin da muke yi tsakaninmu na taimakon juna, musamman harkar lafiya. Duk wanda ya zo asibiti, in dai muna nan, in ya neme mu za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Har yanzu ƙofa buɗe take ga kowane ne ko kuma ɗanwa, ba no exception. In ka zo ka buƙaci taimako, za mu taimaka maka daidai gwargwado. Abu na biyu da nake so in tabbatar da duniya yau shine da ni da magoya bayana a matsayina na Muhammad Awwal Kaura Namoda, mun tattara ya namu da abincinmu
da littafanmu da birukanmu da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannanmu da 'ya'yanmu da kowa namu mun koma gidan Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. Muna tabbatar ma da duniya cewa wannan tafiya mun taho ta ne, mun shige ta ne da kafar dama. Za mu ba da lokacinmu, za mu ba da aljihunmu, za mu ba da komi namu domin Honorable Abdulmaliki ya zama gwamnan Zamfara 2027 in Allah ya yarda. Muna so mu haɗa ma Honorable Abdulmaliki Zannan Bungudu cewa mun shirya tsaf da kayanmu na faɗa, ba faɗa na buge-buge ba, faɗa na ilimi, faɗa na rubutu, faɗa na siyasa, faɗa na hikima, domin haƙanmu ta cimma ruwa. Ba za mu bar faɗa ba har sai mun ɗauke shi da ƙafafuwanmu mun sa shi cikin gidan gwamnati a 2027 in Allah. Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu mutum ne matashi mai jini a jika, mutum ne matashi mai son matasa, mutum ne matashi mai girmama dattawa, mutum ne matashi mai girmama mata, mutum ne matashi mai girmama kowane jinsi na ɗan adam. Muna tabbatar muku da cewa musamman ku magoya bayana da kuka bani goyon baya kuka ansa wannan gayyata, cewa za mu yi tafiya tsakaninmu da Allah da wannan tafiya ta gidan Zannan Bungudu. Kuma mun zauna mun yi alƙawarra da shi cewa zai riƙe mu amana kamar yadda muka san shi ɗan amana ne. A Honorable Zannan Bungudu mun tabbatar da cewa ba mutum bane ɗan tashi karama, mutum ne wanda yake hango nesa kafin ta zo kusa. Saboda haka ya riga ya hango, ya gano cewa mu muna iya yin tahiyatai, ya gano cewa muna da sinadarin da za mu ƙara gishiri da zaƙin tahiyatai. Shi yasa ya neme mu kuma ya tabbatar zai tahiya da mu tsakani da Allah. Zafu muna kira gare shi da duk wani mukarraban shi cewa ku riƙe mu tsakaninku da Allah, mu kuma za ku ga aiki da cikawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina da buƙatar in ba da saƙo ta hannun mai girma ciyaman. Saƙo guda biyu zuwa uku. Na farko, mai girma ciyaman, ka san muna da ƙungiya wadda ake ce ma Jaji CARE. Ita Jaji CARE ƙungiya ce wadda ta allaka da kula da lafiyar 'ya'yan gidan, kai har wanda ba 'ya'yan gidan ba. Zafo mun yi magana da shi, ya ba mu umarni da dama cewa mu taima haɗa structure ta Zannan special care. Kuma ina tabbatar muku da cewa jiya ya kira ni ya ce wai ɓata lokacin ne muke, ba mu zo muka ware aikin Zannan special care ba. To saboda Allah bai san ma za a yi wannan taro ba, dan ba mu so ya sani, mun yi so kawai ya gani. Shi yasa na ce mai to ya haƙuri, yau zuwa da yamma zan kira shi, muna da blueprint da za mu tura mai domin mu ci gaba da aiki. Muna son mai girma ciyaman ya faɗa mai cewa Zannan special care ta zamanto tana kan gaba ga harkar kiwon lafiya da a kowane gida, akan kowane gida na siyasa na jihar Zamfara. Tabbai abin nan ɗinmu na warko kenan. Sannan abu na biyu, mai girma cewa mai ita wannan Zannan special care ba kowa ake sawa cikinta ba sai wanda ya karatun lahiya. Saboda haka za ta zama takaitatta. Abu na biyu da nake so in yi request ko kuma in a roƙa shine, idan muka duba mun ga taken wannan ta Zannan muka yi network, muna so a ba mu dama a yi wannan kungiya ta Zannan muka yi network 14 local government wadda za ta ba kowa da kowa, kowane jinsin mutum shiga domin ta ya. Saboda in muka ce Zannan special care kawai za mu yi,
to 'yan takaitattu ne ba kowa zai shige ta ba. So da haka muna roƙo zanna muka yi network a ba mu dama mu yi structure tun daga state har zuwa runwa wadda zai ba da damar kowa da kowa ya samu shiga. Daga ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi, domin rana ce wadda ba za mu mance da ita ba har ƙarshen rayuwarmu, domin mun ɗauki alkawari tsakaninmu da mai gidanmu kuma shugabanmu a siyasance, wato honorable Zannan Bungudu. Muna so jama'a ta, ina so in waɗa maku mu zanna muka yi. Ina so ku sani in muka ce zanna muka yi magana ce mai harshen da mu ba mu son tsallake-tsallake, mu tsaya ga zanna, abinda zanna ya ce shi zami. In ya ce mu tsaya rana ta haɗin mu tsaya ranar nan ta haɗin mu, insha Allah akwai nasara ƙarshe. Idan ya ce mu tsaya ruwa ya ta dukan mu tsaya ruwa ya ta dukan mu, akwai nasara ƙarshe. Saboda haka yadda muke so ku sani cewa babu tsallake-tsallake, mu tsaya wuri guda. Abinda za mu yi a matakin zanna special care, wata special kungiya ce ta harkar lafiya. Duk wanda ya san yana da matsala ta rashin lafiya, ba wai kana da malaria ba ka to ka ce mana kana da malaria, a'a, akwai rashin lafiya wadda kai kanka ta haƙarinka sai ka faɗa muna. Idan ka faɗa muna, muna da mataki, ko asibitin Legas kake muna da memba, za mu sa ya bincika ya tabbatar da lalle wannan bawan Allah yana da matsalar lafiya. Mu kuma za mu faɗa mu mai gidan, mun tabbata wani lalle yana buƙatar taimakonka, saboda haka ka taimake shi. Shi yasa da faɗa muku jiya ya kira ni da yamma ya ce ni muke jira, ba mu haɗa ce mai ya bada kuɗi ba. Na ce mai ya yi haƙuri, yau zan kira shi. So yanzu a duk Najeriya nan akwai ɗan siyasar da zai kira wani ya ce yana so ya baka kuɗi ka yi aiki, ba sai dai kai ka ka nema ba. Saboda haka wallahi tallahi billahi zanna muka yi, domin zannan nan ya nuna yana yi kuma ya nuna zai yi. Wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, shi za mu yi, shi za mu ci gaba da yi, da yardar Allah, da girman Allah, da sunayensa, don girman sunayensa 101, da girman Allah sai mun kai shi Government House 2027. Da ƙarshe ina godiya ga manyan baƙi da suka ansa wannan gayyata. Ina godiya ga magoya bayana da suka ansa wannan gayyata, suka zo wurin nan saboda ni. Wallahi ba ni da abin da zan biya ku da shi, domin ni kowa ya sani nan ba ni da abin da nake ba mutane illa iyaka kyautatawa na zamantakewa tsakani. In mutum ya je asibiti, abin da muke da shi mu taimaka mai, inda za mu iya shiga mu yi ɗan murya a taimaka mai mu yi. Shi yasa jama'a in yau muka ce ku yi gabas ku tarkashi ƙasa sai sun tafi. Muna godiya gare ku. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu ƙare lafiya da mu fara lafiya, Allah ya sa Zanne ya zama gwamnan Zamfara 2027. Thank you very much.